yadda ake yin sabon sub na MTN. In ka bi wannan tsarin kai ma daga yau ka daina shan wahalar saka kati a janye kun ga gashi nan naira jaka nan gashi nan zama 800 kuma zai min almost 20 minutes. So idan wannan ne farkon kallon bidiyo na to ka bin follow nan ci gaba da kawo muku sababbin bidiyo akan yadda za ku isa. Ko dan za ka yi wannan subscription din ga za ka yi ka sub din nan. Already za ka yi sa kudi a cikin wallet ɗinka ne. Bayan ka sa kudi a cikin wallet ɗinka sai ka tafi bayan ka sa normal katin nan ka kenan sai ka tafi cikin dialer sai ka danna star 889 sannan sai ka danna code wasu ɗin da kake so da ka sa kudin kenan. So bayan ya shigo nan gashi nan za ka tsarin su in number 1 kake so na 100 za ka yi, in na 250 za ka yi, na 200 400 ga nan next ka danna 99 zai ta saka ka tafi next. So daga nan za ka danna next. Yanzu ne ina so zan yi na jaka ne yanzu kenan zan danna 3 ba bari in saka 3 sai mu je mu in ya jaka nuna muku yadda za ku yi kuma wannan tsarin zai baka katin da zai ma almost 10 minutes kamar yadda da ake na AWF. So yanzu suna AWF ya dawo bai da quality yanzu wannan Gis Plus din shi ya dawo yin quality to Gis Plus din ma to bari da yanzu mu je mu nuna muku da za ku yi na ku kuma to yanzu ga shi nan mun taho kun gani ga sun ba dama zai sub din na jaka an select airtime to call test and browse in Nigeria select yanzu da na process din nan number 1 kenan sai ka danna number 1 din ka sai ya ja ka wuce. So gashi nan successful na sa sun bani dama na yi sub din. So gashi nan a kasan nan za ku ga danna a kasan nan za ku sunna muku da za ku duba balance din naku. So zai baka dama ka je ka ga balance din ka ga nawa na cikin balance din naka. Yanzu gashi ne baka dama za ka ga balance din ka duk lokacin da ka tashi duba balance baka da matsala za ka je ka duba. So kwanakin bayan na kawo muku wani sub balance maybe wasu sun amfani da shi wasu ba su yi amfani da shi ba. So yanzu bari da mu duba balance din namu nuna muku. Gashi yanzu za ku ga to kun ga balance din nawa kun gani 800 din ga tana tana aje 75 kobo ba sakan su geja in kai lissafi za ga